kenan hakan da shi a bare ba da gudu yanzu da Allah nan wurin yanzu nan ga wurin da ya kai sabke mai a bare Allah ni kamar na ga wani yana sauri waya wuce fa yanzu wallahi shine abokina don Allah abokina ko za ka bani abin ga kirayo an su abin nan a'a yanzu yadda za a yi shine ni zan taimaka maka in baka salula ta ka sa min number waya da na yi kwana ni ganshi ina kira ok abokina ba matsala abokina haka da matsala abokina what inna ilaihi raji'un inna ilaihi raji'un